wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Rangila albishi nake so in yi ma. Na kana ta tambaya ta inda ya dace ka kai gidan nan taka. DEENI Tailoring Services nan ne ya dace da kai. Nan ne gurin 'yan kwalisa, 'yan birni. Nan ne zaka ga manyan 'yan birni irin ku masu ji da kwalisa. Nan ne suke kai ɗinkunansu. Manyan 'yan siyasa nan ne suke kai ɗinkunansu. Manyan 'yan kasuwa nan ne suke kai ɗinkunansu. Kuma ga su da ma'aikata da yawa waɗanda suke aiki ba dare ba rana. Saboda haka nan gila kai gaggawa ɗauko kayan sallar ka idan ba haka ba ka fuskanci cakwakiya. Wace iri kenan? Fasa nuna ma wajen mana. Akwai wani ango ma da ya min shiririta. Kin nuna masa wajen ne ba ƙaramin haushi ya. Ka san dole jawshi sai ka yato. Gaba ai na nuna masa wajen. Ku fara ganin kalar aikin su tukunna. To mutuku kai mutuku makida muna so kalambu ta bugu mutuku. Kuma ga suna da sauƙin aiki. To su kuma yaran fa. Su ma na yara ana yin su samfur kala-kala. Wasu ma akwai sauƙin aiki. Ina ne aikin? A gasar Switzerland ne? Adres ɗinmu muna nan a Kano Ƙofar Waika. Layin transformer wato tandu. Don ƙarin bayani ku kira waɗannan lambobin da suke wucewa a ƙasan bidiyon nan. Rangila hasko sun yi ma ɗinki kai da Balarabiyan. Hadewa maza ta bada shitta. DEENI Tailoring Services. Domin 'yan birni to aiki nan ku an taya. Bece! Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.